Wani matashi a jihar Gombe arewa maso gabashin ƙasar mai suna Honorable Shamsuddin Garba ɗan Small, ɗaya daga cikin jajirtattun matasa 'yan jam'iyyar APC ɗan kuma gwagwarmaya. Kana ciyaman na dawo-dawo na Honorable Datuwa Ali Kumo. Ya ɗauki aniyarsa ta zuwa babban birnin tarayya Abuja da keke a yau Juma'a 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 domin ganawa da gwanin nasa Honorable Datuwa Ali Kumo. Inda ya ce tafiyan ba zai yi ta domin karan kansa bane sai don cin gaban al'umman jihar Gombe, musamman ma a ƙaramar hukumar Gombe, domin gani da kirayen Alhaji Datuwa Ali Kumo, wanda al'umma suke masa kiraye da ya dawo ƙaramar hukumarsa ta Gombe, inda matashin ya ce yana ji a jikinsa zuwansa zai gamsar da Honorable Datuwa Ali Kumo, domin an sa kira da ilahirin al'umma ke masa. A zantawarmu da shi Honorable Shamsuddin ga irin jawabin da ya yi kafin barinsa jihar Gombe zuwa babban birnin tarayya Abuja. Sunana Honorable Shamsuddin Garba, wanda aka fi sani da ɗan Small, kuma ciyaman na Datuwa Ali Kumo dawo-dawo, wanda Datuwa Ali Kumo ya kasance asalin shi ɗan garin Gombe ne, ɗan cikin garin Gombe, wanda ya yi kansila, ya yi ɗan majalisar jihar Gombe South. A wannan gaban muke ganin kan cewa Gombe local government mun yi rashin 'yan siyasa wanda suka dace suka cancanta. Duba da irin wannan muna makiraye ta hanyoyi daban-daban, shi yasa muka ce bari mu ƙara amfani da wannan dama din mu masa kiranye da karamar hukumar Gombe, don hakika karamar hukumar Gombe tana da bukatansa. Mun kira shi, akwai sarakuna, hakimai, dakacai, kowa da malamanmu da 'yan siyasanmu da duk abun da ka sani, kowa yana goyon bayan Honorable Datuwa Ali Kumo ya da karamar hukumar Gombe. Duba da wannan mun ga Honorable Datuwa Ali Kumo bai amsa kirayen da muke masa ba, na ce bari na yi tattaki na musamman in tashi daga Gombe har Abuja akan wannan keken da kake gani na din nan. Ina so zan je ni zan yi amfani da abokanansa da iyayen gidansa da duk wani makusancinsa wanda ya dace, don mu ga mun yi amfani da su, mun nusa da su sun yi amfani ta inda ya dace, don su ƙara taimaka mana, su ƙara ba shi shawarwari, suka dawo da Honorable Datuwa Ali Kumo karamar hukumar Gombe. Sakona na ƙarshe ga al'umma, ina roƙon addu'a da kuma duk wani abun da ya kamata na hanya da muka kama, tunda abu ne wanda ba na kwana ɗaya ba kwana biyu ba, kuma wannan abun za mu je shi ne ba don gashin kanmu ba sai don al'umma da kuma ci gaban karamar hukumar Gombe. Muna roƙon al'umma su taimaka mana da addu'o'insu da duk wani abun da ya kamata, muna buƙatan fatan alkhairi a gare su. To wannan kenan, fatan Allah ya kai shi lafiya ya kuma sa Honorable Aliyu Datuwa Kumo ya amsa kiran da kai tattaki zuwa gare shi. Masu bibiya yanzu kan za mu jira ido domin gani yaushe ne zai isa kuma ya aka kwashe a hanya. Za mu na kawo muku rahotanni akan tafiyar matashin. A madadin ɗan uwa abokin aiki Abubakar daga gidan rediyon tarayya da ke jihar Gombe, wato Jewel FM Gombe, sai kuma ni Yazid Aliyu Ɗangulbi daga sashen Hausa na MAP Radio da Talabishin, nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, za ku ji inda aka kwana a ragaya.